A yau zan mana bayani akan wani feature ko kuma in ce wani seti na waya wanda karamar waya tana da shi, babbar waya tana da shi, wanda a mafiya lokuta ba mu amfani da shi. Idan kana yawan kallon fim, ka taɓa kallon fim da zaka ga an kira mutum a waya sai ka ji wata magana ta zo, sai ka ji wani an yi ƙara ɗut, sai ga mutum ya fara magana shi kaɗai. Wannan fasaha shi ya kira da voicemail. Menene voicemail? Kuma me amfaninsa? Mukan shiga rashin caji ko mu shiga inda babu network a wasu lokuta, kuma a mana kira mai amfani, haka za mu yi misin wannan kiran. Wani lokaci kira ne wanda yake da muhimmanci matuƙa, wanda rasa shi kamar rasa miliyoyin kuɗi ne. Idan kai activating voicemail, abin da yake faruwa shine idan aka kira ka a waya a lokacin wurin babu network ko kuma wayarka a kashe, za ta faɗa cewa baka kusa, amma mutum zai iya ajiye saƙon. Duk da cewa ba wannan kaɗai bane abin da yake sawa a amfani da voicemail. Wani lokaci shi voicemail yana tafiya ne da conditions, wato yana da wasu dokoki da zaka saita da kanka. Wani lokaci zaka isa voicemail idan mutum ya kira ka ta gama ringin baka ɗaga ba, ya shiga voicemail sai ya ajiye saƙon shi. Zaka iya faɗa a voicemail ɗin cewa salamu alaikum, wane ne, bana kusa da wayata da Allah, amma zaka iya ajiye min saƙo. Idan nazo zan ji, daga nan zan kira ka. Duk da cewa voicemail ɗin ana ɗaukar kuɗi kamar normal kira, idan mutum ya magana minti ɗaya za a caje ka kamar ya kira ka minti ɗaya ne. Saboda idan ka tashi ji, za ka kira number ne, a number da ka kira a nan ne za su gaya maka, a nan ne za ka ji muryar abin da ya ba maka. Voicemail na da matuƙar muhimmanci matuƙa, ta yanda idan da a ce muna amfani da shi, akwai abubuwa da yawa da ba za mu yi missing ɗinsu ba. Yanda ake saita wannan call forwarding ɗin, idan a babbar waya ne za ka shiga settings. In ka shiga settings sai ka searching call forwarding. Gashi nan call forwarding settings, sai ka taba. Kana shiga sai ka dauki layin da kake so ka yi activating call forwarding akai. Misali ya dauki MTN, za ku ga gashi nan a lokacin da yake reading din akwai always forward. In ka sa always forward, duk kiran da zai zo ba zai shiga wayarka ba, zai tafi voicemail din da kake so ko kuma kai number da kake so ka hada. When busy, when unanswered, da kuma when not reachable. Misali yanzu zamu dauki when not reachable. Anan zaka sa number voicemail din. Idan MTN ne 100 shine MTN voicemail number. Idan Glo ne 111. Idan Etisalat ne 252. Idan Airtel ne 132. Kana sawa zai da batun wannan call din. Lokacin da aka kira ka, idan waya aka shi take ko kuma not reachable, zai tura wannan call din nan wurin. Idan kuma ka da voicemail, su za su turo maka sako cewa ka da voicemail. Kana kira zaka saurari sakon da number wanda ya turo ma. Jazakumullah. Kamar kullum suna Salim Salisu daga Chess Salim Fatik. Idan yau ne farkon zuwa ka shafi na Salim Fatik, ka danna mun subscribe da follow da share da like. Jazakumullah. Idan kuna tambaya akan abubuwan da muke yi wanda kuke so mu karin bayani, za ku magana ta comment.